ايوه مسلمي هر ويوم من ذا الله صلى الله عليه وسلم ياي وني الدعاء كما يا فدي cewa wannan addu'a duk mutumin da ya karanta ta safiya ko yamma to Allah ubangiji zai tsare shi shi da iyalansa shi kansa da iyalansa da dukiyarsa da duk wanda yana tare da shi wanda lamarin shi wato yana da muhimmanci a gare shi saboda haka wannan hadisi zamu karanta shi wanda ya rawaito wannan hadisi shine Abu Darda radiyallahu anhu yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masa wannan addu'a اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم وأن الدعاء ينادى مهما أنتي مسلمين murike shi tunda manzo Allah ne ya bada labarin shi kun san dai asalin wannan riwaya shi Abu Darda wata rana yana zaune cikin jama'a sahabbai da wasu tabi'ai da dai makamantansu sai gobara ta baraka a anguwansu aka zo aka je masa Abu Darda gidanka wato gobara ya kama wuta ya kone gidanka yace a gidana bai kone ba suka ce masa ta ya dan gwadu ta kama yace to sai dai ban da gidana suka ce masa da wani dalili wannan yace wani abu ne naji wurin annabi sallallahu alaihi wasallam niko na yarda da shi yace mini ina karanta wannan abu da safe kafirana ta fadi ba abinda zai same ni ko kuma da magriba har gari ya waye ba abinda zai same ni saboda haka na tabbata wato na tabbatar gidana bai kone ba aka tashi aka tafi wurin aka samu gidan shi garau gidajen makwabtansa makwabtansa duk sun kone sai gidan shi lami lafiyarsa yana tsaye to saboda haka ɗan uwa mutum ba zai bar sababi ba wannan ma a dinga karanta shi yana daga cikin addu'o'i da malamai suna amfani da su a hali irin wannan in ta barke annoba ana ce tahassantu bi zilizzati wal jabarut wa atasamtu bi rabbil mulki wal malakut wa tawakkaltu ala al hayy alladhi la yamut اصرف عنا الاذى والوباء والضرر انك على كل شيء قدير انا كرنتاتا بوكاي واتو كو كما كرنتاتا كين روا اشا دوك wannan muna yin sa ne tare da imanin mu da ubangiji da kaddarar sa wato yin sababi ba zai wato sababi yin amfani da sababi ba zai kore imaninka da kaddara ba shi yasa ai muna cin abinci idan wato don mu kore yunwa yunwa kaddara ne na Allah cin abinci ma kaddara ne na Allah kana sa sutura kana sa riga don ka sutarce kanka don kana ko kana korar abin nan tsare ki to duk ai kaddarori ne na Allah kana shan magani don ka warke daga cuta ai shi ma duka ne dama ana korar kaddara da kaddara